gaskiya ni bana karfafa lokacin da mutum yake ziyara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga da dauko kyamara, domin manzon Allah aka ce ka zo zaka ziyarci manzon Allah kai masa sallama har hankalinka yana kan kyamara. Ni gaskiya wannan bai kwanta min a rai ba hana nake ba, amma ni in na shiga gurin nan so nake in samu nutsuwa, in samu kwanciyar hankali, in samu jin daɗin zuciya. So batun ma ina kyamara take ma baya raina, ina ma wayata take ma baya raina, saboda ina ga wanda yake kwance a gurin darajarsa da kimarsa bai kamata a ce muna ta kokawa muna ɗaukan hoto ba. Mata ka ku ɗaga murya sama da muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahar ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ta'ala ya hana in mun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam mu dinga daga murya muna kwarmato muna hayaniya. Ka duba yadda masu daukan kyamara suke hayaniya, wannan ya tura wannan, wani ya shagala yana ta kokarin shi hoton ne, so ake zuciyarka gaba ɗaya ta manta ma da kyamarar, zuciyarka da ma ɗaya ta manta ma da ka zo daukan hoto a gurin ba shine muhimmi ba. Muhimmi ka zama kana halarto da irin girman da manzo Allah yake da shi a gurin Allah, da irin wahalar da ya sha wajen isar da sakon addinin Allah, da irin yadda ya ta kokari ya ga mun shiryu, da yadda sahabbai daga nan gurin ya rene su suka shiga duniya. Ka duba nisan da muka taho, amma daga nan aka ɗauki musulunci aka kai mana shi can. Sai mu ƙara ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ƙara son sa, mu ƙara girmama umarninsa da hannunsa, sannan ko mu ƙara girmama sahabbansa da matansa da yansa da wanda suka tafi akan raƙuma. Mu yanzu a jirgi muka zo a cikin AC, amma jibiyar da kowa ya ce ya gaji, amma jifa a raƙuma, a dokuna, a jakuna, a alfadari suka je har Afirka suka kai mana musulunci. To wannan ya kamata mu dinga halartowa a cikin zukatanmu, amma aka shagala ɗaukan hoto. Ni gaskiya bana ƙarfafa mutum ya shiga rauda ko ya shiga zai ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jiyo da yana kyamara. Kaga wato zuciyarsa ma akan kyamararsa take ga ta saitu. To wannan guri ko so ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake so ka dinga halarto da kimarsa da girmarsa da matsayinsa da martabarsa da kimarsa, da kuma yadda zaka yi ka ƙara sansa, ka ƙara binsa, ka ƙara mannewa koyarwarsa. Wannan shi ake so ka shiga zuciyarka.